gasar rawa tsakanin Momi Gombe Amal Umar. A yau za mu tsefe mu tantance wacce tafi wata iya rawa a tsakaninsu, sabida masoyan Momi Gombe suna cewa tafi Amal Umar iya rawa, masoyan Amal Umar suna cewa tafi Momi Gombe iyawa. To a yau za mu tsefe mu tantance. Za mu fara da Amal Umar. Amal Umar, ina so ki min rawa ta gani ta faɗa, domin masoyanki suna can suna dako ki ɗauki wannan gasar, sabida na san cewa kin iya rawa. Bismillah Amal Umar. Gaskiya ne Amal Umar, wannan rawar da kika yi ta yi kyau sosai, amma me ki dan sake gwada min na tabbatar da ba bogi bane kuma ba loki kika kwasa ba. Bismillah. Gaskiya ne Amal Umar, wannan da kika yi ita ma ta yi kyau sosai. Ina zuwa zan dawo kanki, na baki maki 70, ki je ki zauna ki huta. Yauwa Momi Gombe, kin ga rawar da Amal Umar ta yi, ke ma ya kamata ki taka rawar gani a wannan gasar da za a yi. Bismillah. Gaskiya ne Momi Gombe, wannan rawar da kika yi ta yi kyau sosai, amma me ina so ki dan sake gwada min na tabbatar da ba bogi bane, sabida masoyanki suna can fa suna dako fa, su ma kuma su tabbatar da ba bogi bane ba loki kika kwasa ba. Kin iya. Bismillah. Gaskiya ne Momi Gombe, ke ma na baki maki 45. Gaskiya rawar da Amal Umar ta yi ta fi taki kyau. Amal Umar ita ta ɗau wannan gasar. Masu kallo da sauraron mu, kar ku ce na yi son kai, sai ku samu na a comment section idan Momi Gombe ce, idan Amal Umar ce. Mu haɗu da ku a comment section wacce ta fi iyawa. Amma kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Masarauta TV ta kuci.